mutum sai ya kai yaro makarantar allo, sai ka kai yaro sama da shekara 5 ba za ka je ka gan shi ba za ka je ka ga malamin ba. Ta yaya za a yi yaron ka yi karatu bawan Allah? Idan ka kai mutum makarantar allo, ka kai ɗanka makarantar allo, bayan wata ɗaya ka ɗan kai ziyara a wannan malamin nashi, ka ɗan samu wani kwanon gari 5, ka ɗan haɗa da wata 'yar 2000, ala gafarta malam gashi a yi haƙuri da Allah. Yaron kuma ka ɗan tafi mai da wani ƙanzo ko garin kwaki. Kana zuwa in ka sallami malamin ka ɗan kira shi a gefe, ya ana karatun ko alhamdulillah ana yi. Sai ka ɗan tattambaye shi wasu abubuwa, me damuwarka a makarantar nan, me yake takura ka? Zai faffaɗa maka. Sai ka ce to ga ɗan wannan ƙanzon ko garin kwakin nan, idan ka je bara ka samu ba ka samu abinci ba, sai ka jiƙa ka ci. Idan kuma ka samu abinci sai ka ringa ajiyewa, ka ringa maintaining, ga ɗan wannan kuɗin ka sai omo. Wannan malamin in ka ba shi kwanon masara 5 da 'yar 2000, na rantse da Allah a duk cikin almajiran shi sai ya fi son ɗanka. Amma ka kai yaro makaranta sama da shekara 1, shekara 2, shekara 3, ba ka ma waiwayi malamin ba ma, balantana ma ka san ina ɗanka yake. Haba bayan Allah, a hakan an tambaye ka kuma sai ka ce kana son yaron. Wannan abun yana ƙona min rai. Ina ganin almajirai da yawa wanda babu iyayensu. Ka waye, zamani ya canja.